أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri da muke kawowa na cuta da kuma alamominta. Shiri ne wanda wannan kafa ta mu take kawowa ta Al-Mabruk TV. Mun zo ƙarshen wannan shiri, za mu rufe da kuma abubuwa wanda suka shafi bangaren abin da ya shafi koda da kuma abin da take iya karewa da kuma abin da take yi na aikinta da yadda take kamuwa da ciwo da kuma hanyoyin da za a bi don kauce ma wayannan lalurori. Abu na farko, koda wata gaba ce wadda take bayan mutum, bangaren dama da kuma bangaren hagu, wanda dukkan ruwan mutum da ya sha ita ke taimakawa wurin tace shi, wanda yake da amfani ta raba ma jiki, wanda kuma bai da amfani ta fitar da shi ta mafitsara. Koda takan samu lalura wanda yake na zafi, sannan takan samu lalura wanda yake na sanyi a ɗabi'ance, wanda dama duk lalurar da ta taso a jikin ɗan adam ɓangaren abin da ya shafi gargajiya muna ɗaukanta a matsayin zafi ne ko kuma sanyi. Daga cikin abin da take sabbabawa, idan har ya zamanto ta yi zafi, za ta ringa riƙe ma mutum baya, ya zamanto yana gantsarewa, sannan kuma mutum zai ringa jin karkarwa ko kuɗa a cikin kunne, sannan ganinsa zai ringa yin dindimi-dindimi. Hakanan idan ya zamanto ta yi sanyi ne, takan janyo ciwon baya, takan janyo ciwon gwiwa, takan janyo ciwon kafa da kumburin kafa. Sannan bugu da ƙari, baccin mutum yakan zamanto ba mai inganci ba, bai samu ya bacci wanda yake wadatacce. Sannan ta ciki mutum zai ringa jin suka, da ya ɗan yi tafiya zai ringa jin yana haki, tafiya kaɗan zai ringa jin yana haki. Wannan kuma yana tabbatar da tana iya shafan zuciya, saboda me, a ɗabi'ance zuciya tana da zafi, koda kuma tana da sanyi. So sanyin koda da take tana mu'amala da ruwa ita take sanyaya zuciya. Da zarar an ce koda ta tabu, to zuciya ma za ku ga ta tabu. Idan zuciya ta tabu, dukkan jiki shi ma zai tabu. Allah ya tsare mu ya kuma kare mu. Hanyar da ake bi don taimaka ma koda ta samu wadataccen inganci shine shan abubuwa waɗanda suke da ruwa-ruwa, amma su ma ba irin wannan yake na gwangwani ba ko kuma na kwalba, irin wannan abubuwan shaye-shaye wanda yake na zamani. Akan yawaita shan ruwa, akalla ba a kasar ba a rana mutum ana so ya sha koda kofi 5 ne zuwa 8 a yini. Wannan shine. Sannan kuma bugu da ƙari, akan so mutum ya ringa samun wadataccen bacci. Rashin bacci kadai yakan janyo matsaloli waɗanda suke na cuta wadda take ta koda. Sannan haka nan ciwon koda yana iya rasa haihuwa tsakanin mace ko kuma namiji. Hakanan ciwon koda yana ɗauke sha'awa na mace wanda yake ko na namiji. Bugu da ƙari, ciwon koda yana iya ƙanƙantar da al'auran namiji, sannan kuma ya jawo bushewa ga mace. So wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu kawo, wanda da wannan ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke kawo muku na ranar Juma'a da kuma ranar Talata, wanda muka sa mishi suna cuta da kuma alamominta. Duk masu buƙatar sanin wani abin da muke yi dangane abin da ya shafi magani, za su iya kiran lambobin wayanmu da muka sa. Sannan kuma wanda suke da buƙatar maganin da muka haɗa za su kira su bayani akan lalurorinsu, za mu ba su shawarwari. Inda buƙatar magani za mu faɗa musu suna da buƙatar magani, in babu magani za mu faɗa musu ko wani abu za su yi amfani da shi don kawar da lalurarsu. Na kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.